An fara taya Maryam A. Biola murnar za ta koma gidan Adam A. Zango. Baba ka tsaya ka kalla. Yon kido. A jiya jarumi Adam A. Zango ya wata almara inda ya wallafa wani zazzafan hoton tsohuwar matarsa Maryam A. Biola a shafinsa game da rubuta cewa kowa ya faɗi ra'ayinsa. Ni kake kira na zo na kai ta duk abinda baba mu ake gani muna bolin aka. Babban abin burgewa shine ita kuma Maryam din ta zo kasan hoton tare da sa alamar jin kunya. Nan take mutane suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da bada shawara Adam Zango da ya maida matarsa ɗakinta. Baba zo ka kalli hula. Wasu sun fara taya ta murnar za ta koma gidan tsohon mijin nata. Wasu na yaba mata kyawun nata, wasu ko cewa suke kamar aljanna. Kaɗan daga ciki ne ba sa mata sha'awar koma gidan tsohon mijin nata. Baba ina da hula. Baba zo ka kalli kaina na da hula. Sai dai dama ita amaryarsa tuntuni dama ta bayyana ita ba ta kishi da Maryam A. Biola, asali ma ita ce babbar jarumar da ta fi so a fina-finai. An yi ta kokari ta faɗi wata kalma mara daɗi a kanta a wata dama da Safiya ta ba mabiyanta da su yi mata kowace irin tambaya a shafinta na Instagram. Ta wasa kamun hifa kanigo yanzu namiji suka tasa waya. An kare yanzu kun ga gagare. Ita ko Maryam ji take kamar yau take sallah don ta cika da farin cikin wannan lamari. Inda ta yi ta wallafa duk wani bayani da aka wallafa game da alakarta da Adam A. Zango a bangaren story. Wanda mafi yawanci waƙoƙin soyayya ake sakawa wasu da su. Baba zo ka kalli hula. Alhaji kana da hula. Kana da hula. Baba zo ka kalli kaina da hula. Baba ina da hula. Baba